Honorable Gudaji kazaure ya bankaɗo wasu kuɗaɗe da wasu manyan ma'aikatan gwamnati suka ci, wanda ya bayyana cewa an so a yi sulhu da shi amma kuma ya ƙi yarda. Ya ƙara da bayani akan cewa akwai kuɗaɗe da gwamnati za ta ranto, madadin a ranto gwanda a yi amfani da wayannan kuɗaɗen. Sai dai mutane sun goyi bayan Honorable Gudaji kazaure, ga kuma yadda ya faɗa da bakinsa. Kada ku manta ku danna alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya saurari maganganun da Honorable Kazaure ya faɗa. Idan ma baka saurara ba a wannan bidiyo zan takaice maka shi zannan ga muku rayukan mutane. Na farko dai abin da nake so kowa ya sa a ran shine bayanin bangare ɗaya ne, kuma in dai kana so ka yi magana adalci, in baka ji ɗaya bangaren ba kana ɓata kanka lokaci ne. Idan ba ku manta ba, kwana biyu na muku bidiyo nake cewa 'yan majalisar wakilai sun buƙaci CBN da ta fasa wannan abubuwan da take yi, inda CBN ya ce babu gudu ba ja da baya, habbawa Buhari ma ya ce yana bin bayansa. Wanda har wasu mutanen suke cewa waɗannan mutanen fa duk abin da suke ba wai don interest in jama'a suke ba, suna yi ne don kuɗin aljihun saboda kada asirin su ya tonu. Well, a gurguje ga abubuwan da Honorable ya faɗa. Na farko ya ce Baba Buhari ne ya naɗa shi wani kwamiti na sirri, wanda daga shi sai Baba Buhari ya naɗa shi. Sannan kuma Baba Buhari ya ba shi amana, wanda a garin binciken nashi ne nan ya je ya binciko abubuwa da yawa. Wanda ya ce a cikin garin binciken shi ne ya gano da wani account mai suna investors account, wanda yake dauke da kuɗi dala biliyan 171 na kuɗin America dollar, wanda kuma wannan kuɗaɗen SS bar san da su ba, kuma a dokar ƙasa dole ko kuɗi ya haura biliyan kaza dole SS sun san da shi. To hakan yasa Honorable yake zargin waɗannan kuɗaɗen da suke wannan account ɗin fa ba na investors bane, domin SS bar san da su ba. Da kuma ya ƙara da cewa a still zargi yake cewa waɗannan kuɗaɗen yana zargin da cewa kuɗin bankuna ne, charges ɗin da ake ɗiba na bankuna ne suka taru a wajen nan suke wannan yawa. Sannan kuma ya fito da shi yake cewa ana shirin a ciyo bashi da ƙasar America, wanda in dai har da wannan kuɗin me zai sa a je a ciyo bashi, wanda mutane da yawa sun yarda da shi a wannan abin da ya fara. In dai ana da wannan kuɗin me zai sa a je a ciyo bashi, me amfanin su? Amma fa kamar yadda kowa ya ji magana tashi, zargi yake yi. Honorable a cikin bidiyon shi ya ce an so a yi sulhu da shi amma kuma ya ƙi yadda. An so a yi sulhu da shi, a buɗe akan a sa kuɗaɗen a ciki, shi kuma ya kiyarta. Sannan kuma Honorable ya ce waɗannan kuɗaɗen da aka tara a cikin bankin investors account ne fa ake so a sace su a yi sama da fa'ida su, shi yasa aka kawo da maganar canja kuɗi, domin a ɗauki hankalin Baba Buhari da magana waɗannan kuɗaɗen, sannan kuma a yi amfani da wannan dama a ce an yi amfani da kuɗaɗen wajen hanja sababbin kuɗaɗe kaza. Sannan kuma ya kawo maganganu da yawa na cewa shi ma gwamnan CBN yana da ya sassaɓa wasu dokokin Najeriya kaza. Mutane da yawa fa sun ce duk gaba ɗaya a interview da ya fa duka maganganun nashi akan tunani yake dora su. Al misali, to a ni dai waɗanda suka nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban kasa. A takaice dai mutane da yawa sun yarda da shi ta wani bangaren kuma mutane ba su yarda da shi ba. Kuma dai menene akwai maganganun da nake so na fito muku da su gaba ɗaya mu haɗa a part 2. Allah ya sa mu dace.